idan mace tana da matsala na warin baki, kuna ji, abu biyu ake dubawa. Wata abin da yake sa ta warin baki tana da istomani, kuna ji, daga ciki in yana tasowa sai dinga sa warin baki. Wata kuma abin da yake sa ta warin baki rashin tsafta ne. Wata kuma abin da yake sa ta warin baki halitta ne na tana da cuta a baki, duk abin da ta yi ba zai fita ba. To idan warin baki na ciwo ne, kun san abin da ake yi? Sai ki nika ganyen zogale, sai ki kwaba shi da zuma. In kika kwaba shi da zuma, sai ki dinga ɗauka kullun da safe kina brush da shi. In za ki kurkura bakin kuma ki samo ruwan ɗumi ki ɗan sa masa gishiri. To duk matan da ta yi sati tana wannan, duk ciwon da yake bakinta da ƙuraje da warin baki in Allah da za ta samu sauki. In kuma haƙorin ne ya dafe, yanda naga suke yi, sai ki samo gawayi ki nika gawayi. In kin nika gawayi, kina ji na? Sai ki ɗauko garin ganyen zogale, sai ki haɗa shi da gawayi. Kuna ji na? Sai ki ɗebi zuma, sai ki sa ki ɗan kwaɓa, sai ki dinga ɗauka da brush kina wanke baki. Duk yadda bakin ke kai ga lalacewa da datti da jaje-jaje ko baki-baki, in kika yawaita sati kina yi, ki yi da safe ki yi da yamma, in Allah da za ki rabu da shi.